manta ba, ba za na manta halacin da ke kanunan ba, domin kwakin nunan so ba zan bujince ba, a rayuwata ba za na manta wannan ba. Kaina domin kwani na san har a yau kina sona, ki bani dama ni ne na kasa amfana, me yasa da zasiri ne cikin raina, amma yau ya zama dole buɗe bakina, kuma su zargin da su mai da kuskuren kaina, dani na zan banya abin da masu soke ba, amma kawai ba dan babu so a raina ba. Masoyi vitamin wurin ta kullum kewa ta dinga ɗebe mu, kullum tunanin da take ta zan faranta min, idan na so abu ko ba ta so tana yi min, farin cikin ka masoyin shi ke faranta min, wannan batun a cikin test take rubuta min, rashin wahalta mata bai saka ta saba min, hakan bai hana bi ta ban kulawa ba. Ta rinsawa na yi mata yi test ta yi turowa, da asuba ban makarawa ya take yowa, na kashe ba ta fushi sai ta yi karawa, kai da jin haka ka san da so ka aunawa, na daga tashi masoya karka komawa, in ka yi sallah addu'a ta karka mantawa, ana yaban kai ba dukiya nake so ba. A soyayyar mu ita ta mai rana, don ko bashin da ta bi ni yayyawa kaina, da na tuno haka kwalla nake idanuna, sa shawara ta cikan zuciya da bakina, na ta jikina na tsaya iya matakina, nufi na mai bata kula ya mai ya gurbina, ya sa ta murna ya ɗauken nauyin da ke kaina, cikinta nake so ba wai fa kaina ba. Ce na ƙaurace ko a waya kiran ta bambance, abin da na yi mata fata sawan sa ta yi dace, na samu mai bata kula wannan alama ce, na za ta zauna a gidanta hankali kwance, a san da ta samu hakan su duk na mauce, dai da na yi alƙawarin ba zan yi kishi ba, ashe rabo da masoyi da haɗari babba. Shin tarai yana zufa, jinin jiki na tafasa yake yana kumfa, ya babu tasa na rasa wacce na dafa, mai hankali yar dangi maken cikar sufa, bayan ki ba wata ya wacce za ta mai rumfa, komai daɗewa ki sani ni baki mun tsufa, koda a ce ke kika haifi duk mutan arfa, na jira inda rabo ba za ki kubcan ba.